fari na sa Allah sarki ubangiji na, wanda shi yayi dare a cikin iko ya kage rana. Rabbugon basira in wake ta yar nabina, babar sharifai wacce ta zarta dukkanin girma. Kai dubun salati ga mai kyautan da ke rabawa, mai biya mai bashi bashi mai isa da baiwa, wanda in ya ce tasba mai ce asku dubu baiwa, har da auliya'u wanda ta kansa muka san girma. Shugabar mata faɗi maza da yar ma'aiki, babar sharifai wacce ta zarta dukkanin girma. Ya Sidi Abdulkadir Jiyali abin yabona, Shehu Ahmadu Tijjani gaban kanan tsona, Mujaddaduddin Maulana ya Shehu Usmana, Shehu Nasir Alkabari har da Shehu Barhama. Assalamu alaiki mai hasken da ba kamar ki, Assalamu alaiki mai kyawun da ba irin ki, Assalamu alaiki mai kyan sofar ma'aiki. Ki amsan sallama na shigo ne beki ya azima. Shugabar mata faɗi maza da yar ma'aiki, babar sharifai wacce ta zarta dukkanin girma. Sayyada Fadima Zahra ke nake ta hange, harshe na da zuci ke suke ta bege. Baituka na gare ki Fadima ke na so na burge, in ta yoye banki a kullum shine abun nema. Fadima Zahra mai hasken da ba iyaka, ke kaɗai ke kama da manzo wanda bai da kanka. In an ganki an ga Mustapha ɗaha mai buraka, babar sharifai ki dafa mun na ƙara yin himma. Shugabar mata faɗi maza da yar ma'aiki, babar sharifai wacce ta zarta dukkanin girma. Dukkanin isa girma a gidanku ake ba da shi, abbanki manzan Allah ai shi yake ba da shi. Sayyada Zahra'u aike ma kina ba da shi, ki bani sayyada ki izini har gurin makwanci na ma. Ta zamo in na kwanta kullum ke ce a raina, ta yo tunaninki har ma dai ki zo mu gana. Take ne ta tsaro begenki ki amshi baitukana, na zam kadimin gidanki zakiya har zuwa ran kiyama. Shugabar mata faɗi maza da yar ma'aiki, babar sharifai wacce ta zarta dukkanin girma. Sayyada Zahra'u ta wuce dukkanin iyaka, ita ke da Allah da manzo har da kai da kanka. Me kake jira kar kai sanya har aje a barka, ka tashi kar ka zauna kai yau bai cikin rahima. Sannu matar Aliyu Sadoki yar gidan Nabina, tsoka ga mai girma wato shugaba gwanina, mai kyawu da suffan manzo ɗaha shugabana. Dole ne mu duka mu gaida uwar cika uwar girma. Shugabar mata faɗi maza da yar ma'aiki, babar sharifai wacce ta zarta dukkanin girma. Shugabar mata Fadima Sayyada Karima, shugabar kowa dole na yau ya banki nema. Tun da Rabbana ya zaɓe ki ya baki duka girma, gani na taho Fadima Zahra ki kai ni kun sa mai girma. Fadima yar ma'aikin Allah ya banki na da sanki, Tahira mai kura batula na iso da baiti. A ko ina so nake lebe ki ko da akan titi, ya wayacce da ke ma'aiki ke fahari gai da ke karima. Shugabar mata faɗi maza da yar ma'aiki, babar sharifai wacce ta zarta dukkanin girma. Babar sharifai
har kika bayar yanki talauci ce ke azima. Shugabar mata faɗi maza da 'yar ma'aiki, baban sharifai wacce ta zarta dukkanin girma. Ranar bikin sai da ma'ana auren batula, an sha shagali sosai ranar fa ba matsala. Allah ya yi umarni dan sarkin jinin rasula, wanda ba shi da tamka kaf a halitta ko a girma. Shugabar mata faɗi maza da 'yar ma'aiki, baban sharifai wacce ta zarta dukkanin girma. Sannu mai zance tamkar shugaba na bina, kun wuce duka girma da sarki na gane kaina. Dole in yi beki ko da zan mace da raina, dukkanin lokaci dare rana ke nake nema. Mai kama da ma'aiki babu kamar ya zo huriya, ko gurin zama ko tsayuwa har ma tafiya. Ga kamala da kyan fuska ya zahara sarauniya, sarauniyar aljanna ce Fadima ma'asuma. Shugabar mata faɗi maza da 'yar ma'aiki, baban sharifai wacce ta zarta dukkanin girma. Ya amiral insu da jinnu rabbu bai yake ba, da baki dukkanin girma ke ce mai cikar nan saba. Sidiya abun so ga mai rabon da ke da riba, dukkanin isa girma aikin samu ma'asuma. Ya bintu rasulu kakar shurafa'u 'yar nabina, babar sharifai jika ce abun amina. Mai ba da kyauta ya gun sayyidil alamina, mahaifiyar alhassan da husaini zamzami ya azima. Shugabar mata faɗi maza da 'yar ma'aiki, baban sharifai wacce ta zarta dukkanin girma. Sadiqa masu duka bintu rasulu abun yabawa, masu mulki gidan adalci ko a ran tsayuwa. Nake gadara na dubira dan ki zama garkuwa, ki ce Muhammadu sarkin yaƙi so ka fashi alfarma. Fadima dukkanin mata wallahi na kasanki, sayyadi Ali gwarzon nan ai shi ne mijinki. Shugaban dukkanin al'umma shi ne abanki, to me ya saura aikin kwashe dukkanin komai ma. Shugabar mata faɗi maza da 'yar ma'aiki, baban sharifai wacce ta zarta dukkanin girma. Dukkanin matan aljanna ai suna kasanki, matan duniya su ma ai suna kasanki. Rabbu ya naɗe da girma ya ɗora a kanki, ke kike da abba wanda ya zarce komai a girma. Zana taka birki a cikin begenta ya karima, ɗalibin ku ne da yau ma dai yau ta ba hikima. Ba basira gare ni ku yi mini gyara al'umma, don mu samu tsira a kiyama mu je ga sayyada ma. Shugabar mata faɗi maza da 'yar ma'aiki, baban sharifai wacce ta zarta dukkanin girma. Maza na manta da kai ba malam babba na gai da kai, har da malam sirajo malam garba na sa da kai, malam haruna har malam sai yana zo ga kai. Dai muku jinjina mabiya zahara uma asuma. Ya sayyadi Ali mai gausiya mai yaban shugaba, har da sayyadi lura algarwi na mujiddaba. Mai gida sayyadi Abdul Gano jamu
je gaba mai yabo ismuna sarkin